hutu zai fara gobe insha Allah. Za mu dawo makaranta ranar Asabar 1 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga wannan wata da muke ciki insha Allahul Karim. Muna jan hankali bani muna jan hankalin suna cewa alwaqtu kasai, lokaci yana da matukar tsada, saboda haka cikin wannan satin guda biyu ku yi ƙoƙari ku yi muraji'a Qur'anin ku da kuma sauran darussa. Gada mutum ya je ya dawo bai yi muraji'a ba. Abu na biyu, a yi ƙoƙari don Allah a taimaka ma baba da inna wurin aikin gida. Yanzu ma ana zuwa gona, sai ka rake babanka gona a ce a yi aiki. Ke kuma ‘yan babu, gada inna tana kicin, kina falo, kina danne-dannen waya. Kai, ba zai zama maki alkhairi ba, amma yanzu ba za ki gane ba sai kin aure. Shi yana ganin ya yi ƙoƙari, ya sau kaza, ya sau kaza, ya sau kaza, ya sau kaza, yana zuwa da ya sa ga harshe sai ya ji an cika gishiri. Me ya jawo maki? Rashin zuwa kicin a taimaka ma mahaifiya. Yanzu nan wata ba ta iya shinkawa ba, in ka ba ta shinkawa cika ruwa za ta yi, ka aza kamar kunu ka sha, to ina lahiya. Ba mai auren ki haka wallahi. Kai, mun ji wannan. An jiya? Allah ya taimake mu.